Lesson 5 Darasi na 5 Teacher Malami. Good morning class. Ina kwananku 'yan aji? Good morning class. Ina kwananku 'yan aji? Good morning teacher. Ina kwana malam? Good morning teacher. Ina kwana malam? Today we will learn about animals. Yau za mu koyi abubuwa akan dabbobi. Today we will learn about animals. Yau za mu koyi abubuwa akan dabbobi. That sounds interesting. Hakan yayi kyau. That sounds interesting. Hakan yayi kyau. Can you name some animals? Za ku iya faɗa min sunayen dabbobi? Can you name some animals? Za ku iya faɗa min sunayen dabbobi? Yes. Lion, elephant, and goat. Zaki, giwa da akuya. Yes. Lion, elephant, and goat. Zaki, giwa da akuya. Great. Let's talk about lions first. Madalla, bari mu fara magana akan zaki. Great. Let's talk about lion first. Madalla, bari mu fara magana akan zaki. Lions are very strong animals. Zakuna dabbobi ne masu matuƙar ƙarfi. Lions are very strong animals. Zakuna dabbobi ne masu matuƙar ƙarfi. Correct. Who knows where lions live? Haka ne. Wa ya san inda zakuna suke rayuwa? Great. Who knows where lions live? Haka ne. Wa ya san inda zakuna suke rayuwa? They live in the forest. Suna rayuwa ne a daji. They live in the forest. Suna rayuwa ne a daji.